Salamu alaikum na Fadima. Salamu alaikum na Fadima. Ya wanzaccen da ya wadata kowa rabbi ka ƙara min lamani a yaban zarawa yar shugaba ummin hasanai na sandani domin Mahmud al-Mustafa sarki na jaddul hasanai abin kauna abin ambata sai da zarawa mai kyan gani. Salamu alaikum na Fadima. Rabi tsira amincin da bai da iyaka yi wa shugaba na sai dilkaunai ni mahi masoyi na Mahmudu muna amina na sa alai sahabbai waɗanda suke koyi ga dan amina har ma shirfawo yaya gurin masu maza na garkuwa na. Salamu alaikum na Fadima. Bana mantawa da auliya duk ayabo na yan gidan shamsiya kudubul makatubu shehu tijjani mami ne cikin auliya na sajila da dan umma albagadali mai rabon shirya har ya fara makaulayi namu ne in ya suku fa mai gausiya. Salamu alaikum na Fadima. Kayan min ne godiya abba ka ƙara mi ashe ba zan rufe ba shau kai ne ka tsaya min nake bege na ba da fargaba ba murabbi na ne kai na rike mafaka na kai ni gun shugaba ban faɗin mai matsayi na saman kowa ba san shi ba. Salamu alaikum na Fadima. Assalamu alaiki ya Fadima masu masallama nake yi gani na zo yau bara nake ummaki bankar in yi ma bulayi domin hasanai ni yaya gurin ki karima kar da ne bulayi aimin domin Ali zaki sai da ni ma ki sasan da ni. Salamu alaikum na Fadima. Mai alfarma uwar masu alfarma ya kashi bagin biya ko ranar mashar ku kuke alfarma radiya mardiya duk mai matsayi a bayan ku yake ranar babatin dariya kowa ranar yana ta kansa ku ne nan za ku yo ceciya. Salamu alaikum na Fadima. Mabuba son ku ne tanadi ko kiyama ni fake na zaba shugaban aljanna ke ake yayi umma she bazan rufe baki kina nan tun gabanin wanin ku batula ir gidan shugaba ke zahir ga kikin bayyana amma wallahi ba san ki ba. Salamu alaikum na Fadima. Kurma na baki da ba wasalikin gagar fassara umi na jarma fake na zakiri zautali ummi na garkuwa na shugaban duniya da lahira ke na rikakin zama mafaka na soka a gurin mahaifin take ne yana na shugaba na. Salamu alaikum na Fadima. sai da ƙaunar kice cikon buri na duniya zuwa kiyama mai mulki a ran kiyama ku ne masu ma'alima mu'allima daga mai matsayi a ran kiyama bayan ku yake faya azima sai da kimin izini ranar na yi yabo ga muraminna. Salamu alaikum na Fadima. Ya kai lalami na nisan ki na kama babatun canjiya mai kyau mai haske da kyalkyali sai da koda ba kwalliya kin bi kyau da ke yake tun kaho ya mama mai gaskiya lahira kike madaura azima ayamin kin ji ya kai riya. Salamu alaikum na Fadima. Kuma burina a kullum in zamto mai kaunar ki tauraruwa mama mai kyantar watsi ke kina ji ne tamkar kamar sabuwa mai walwal mai mayalwacin gashi sai da zo ki dan bar ruwa sha in yi tambudan baituka a gare kwaya ya duk damuwa. Salamu alaikum na Fadima. Ya arfa ku kusan rabbitin batan ba nan bare a nuna na faɗa wallahi ba kamar ki yar annabi zara mafaka na kada ka doso gidanta ai zaka ji kamshabin nufin yabo na kamshi ne zaka ji shi ta kotai na aidan siya mumina. Salamu alaikum na Fadima.
rayuwa ta fansa gare ki umma kiyoyin da duk kin so da ni zunzurutar jazzabar san ki ta taji sai da amin magani ayaban kin zama mace nunu aimin domina sun dan husai shirfa wajinin ma'aiki nisan ku na kama ku ƙara min lamani salamu alaikum na Fadima Nana ummul shirfa labbai ki batula yar gidan shugaba buri na dinga begen ki koyaushe ba za na tsatsaya ba dan ni ba domin ali zaki mai tafiya ba ya fargaba asadillah asadin rasulallah bai tsoro bare fargaba salamu alaikum na Fadima ni fa na rikice akan ki umma tafiya ni naki ne a rufa komai fa da zaki yo rabbi na so na naumi gurin shirfa mai fushi da fushin ilawo aike ce nan ya sadika kashi fa ni fa san ki kawai ya zama yafi ko yaushe da shi ne zan ma rufa salamu alaikum na Fadima yarayi ma na ji kuke baiwa ɗaka na ko ba ma uwa yanayi ma ƙaramin lamani a yabankin zarce iska ruwa sai da ai min ni baiwar yabo in na fara babatun tsayawa ni na waƙe ku in waƙe masoyan ku kullum ba dakatawa salamu alaikum na Fadima sai da wallahi na rikice dan kaunar ki uwar gida na masani cikin masoyan ki ko masa aiki kin ji mafaka na niki zo min ko cikin mafarki in ganki aya madogara na ki ba zo min ko sakan ɗaya ne in ganki aya mu'mina salamu alaikum na Fadima alhamdulillah ne godiya ya Allah ƙara min baiwa ban zara wa yar shugaba in zarce iska har ruwa domin mamudu munamin na abban fadin matauraruwa aimin domin azima karima sajida alima muallima salamu alaikum na Fadima Rabi Allah na yi roƙon salata yi wa madogarar halitta mazuma jingina gunmu wanda nake so ni a zuciyata mahi mai kaudar na makiya sallah ba gurin su binta salata sa da Fadima umma biya shugabar su mata salamu alaikum na Fadima iya mama nan da so na tsaya a yaban kyakau da duk kasala kafin na tsaya sana gaida mai tasarifi mai kawar da kwalla shewa hamza nake nufi yan uwa ku jiyo ni mai kawar da illa sai da gashe hana a ciki na sa shakau da duk jalala salamu alaikum na Fadima sai daga ɗan kina yabo umma ƙara min ni duk fahimta domin shirfawo yaya gurin kyazi ma ƙara min fahimta na faɗi mana ta baiti gare kyazi ma ayi mai fahimta aziyari ya gunkiya masu ma yar gidan shugaba salamu alaikum na Fadima salamu alaikum na Fadima salamu alaikum na Fadima salamu alaikum na Fadima